Wannan mutumin da kuke kallo a kusa da ni shine wanda saboda tsananin yanda yake tsoron sharrin mata ya tilasta masa kulle kansa a cikin wannan gidan nasa har tsawon shekara 55 ba tare da ya je ko ina ba. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin wani abu a cikin labarin wannan bawan Allah, amma kafin nan kamar kullum idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan page namu na MAF Multimedia, kar ka manta da danna mana alamar follow, a yi comment, a yi liking, a yi sharing domin ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Akwai cikakken bidiyon a wannan page namu da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna MAF Multimedia Hausa TV. Akwai bidiyoyi masu ban al'ajabi a wannan YouTube channel ɗin. Muna godiya. Wannan mutum da kuke kallo mai suna Kaltis Zamwita ɗan ƙasar Rwanda mai kimanin shekara 71 wanda ya kulle kansa har tsawon shekara 55 a cikin gidansa ba tare da ya fito ba saboda yanda yake jin tsoron sharrin mata. Mr. Kaltis ya kulle kansa a cikin wannan gidan ne tun yana ɗan shekara 16 a duniya. Ya ce ya ɗaukar ma kansa wannan matakin ne domin katsa dukkan wata hulɗa da ke tsakanin shi da kowace mace a duniya. Ya ce wannan gida ne na gado wanda ya gado a wurin kakanninsa, wanda a cikin wannan gidan ya kulle kansa kamar yadda muka faɗi tun yana ɗan shekara 16 na tsawon shekara 55, yanzu yana ɗan shekara 71 a duniya. Ya ce tun da ya fara zama wannan gida har yau bai ƙara fita ba saboda yanayin yadda yake kafa da mata a rayuwarsa. Wannan kuma da kuke kallo a kusa da ni ita ce makwabciyarsa wadda take yin ƙarin haske akan ɗabi'u da halayyar wannan bawan Allah Kaltis Zamwita. Ce tun da muke da shi a tsawon wannan lokacin ban taɓa ganin yayi hudda da wata mace a rayuwarsa ba, kuma babu macen da yake bari ko kuma ya bata dama ta shiga gidansa. Hasali ma yanda na tsaya a yanzu a kofar gidansa, inda ba dan ku da kuke ɗaukar wannan rahoto ba zai bada damar in tsaya a nan kofar gidan nasa ba. Ƙara da cewa tun muna 'yan yara muke jin ana yi masa lakabi da baka kallon mata. Mr. Kaltis ya ƙara da cewa wannan shine abin da ya zaɓa mu rayuwarsa, ba zai ƙara yin magana da mata ba kwata-kwata a rayuwarsa, kuma sannan ba zai ƙara yin wata hudda kwata-kwata da su ba a rayuwarsa har zuwa lokacin da zai koma ga Allah. Ta ƙara da cewa duk da yana tsoron mata a rayuwarsa, amma fa mata har gobe su ne suke taimakonsa saboda su ne suke ciyar da shi abincin da yake ci ta hanyar jefa masa shi a cikin wannan gidan nasa, shi kuma ya ɗauka ya je domin yin amfani da shi. Wannan bayan haka ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi mai rahusa. MAF Multimedia Funtuwa.